Hi guys and welcome back to my channel. So in today's video zan nuna muku step by step yadda ake withdraw na kuɗi a cikin wannan site din na OKTrading. Okay, so akwai mutane da yawa da suke tambaya ko kuma za ga mutum ya min magana ya ga naira wannan din su baya aiki yanzu sun bar biya ko kuma something makamancin wannan wanda kuma duk ba haka bane, wanda a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ka yi withdraw na naira ko kuma za ka yi deposit na naira duka a cikin wannan platform din. So kafin mu ci gaba da bidiyon, kar ku manta da subscribe ma wannan channel din, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi, annan kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group namu, za ku samu link nasu a description na wannan bidiyon. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan kai tsaye na shigo na creating wani account kamar yadda za ku gani, wanda gashi nan na yi depositing $7 a cikin shi. So zan nuna muku step by step yadda ake yin deposit da kuma yadda ake withdraw. Wato yanzu idan ina son na yi withdraw na wannan kuɗin, okay, so sabon account ne, just kawai zan nuna muku wannan saboda akwai mutanen da yawa da suke ta min magana suna so za su yi withdraw na naira, sun je sai su ga baya nan ko kuma sun bar biya in naira ko kuma something makamancin irin waɗannan, wanda duk ba haka bane. Okay, so da farko kamar yadda kuke gani wannan kuɗin like yana daidai da 10,000 da wajen 800 kamar yadda kuke gani. So zan yi withdraw na shi a gaban ku so that sai ku gani. Okay, so da farko za mu zo wannan button din da aka saka withdraw kamar yadda kuke gani. So idan muka zo wajen button din da aka saka withdraw, yanda za ka yi withdraw naira, za ka zo wannan legal tender kamar yadda kuke gani. So a nan wajen za ku ga naira. So na san I hope akwai wanda za su zo maybe mutum ya shigo sai bai gani ba. So idan ka zo ka ga baka ga wannan naira din ba, so sun tafi maintenance ne, ba wai sun bar biya in naira bane ko kuma babu shi, kun gane ba, just sun tafi maintenance ne kamar yadda kuke gani, ko kuma dai suna dan wani gyara, kun gane, ana dan gyara ne, ba wai babu shi bane. In ka jira za su dawo da shi, maybe baya daukan dan awanni. So maybe ina ga yanzu suna samun issue da gateway na Nigerian naira din ne. So in dai ka zo ka ga babu shi, ba wai babu shi ba wai sun daina amfani da naira bane, just suna dan gyara ne, kun gane, amma za su dawo da shi. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan a nan wajen naira kamar yadda kuke gani. So a nan wajen zan zo saka amount na kuɗin da nake so zan cire. Let's say mu ci wannan, so zan cire 10,000 sai in bar wannan din. So a nan wajen after na saka amount, so a nan zan zo na yi selecting banki, so zan saka ofe. So after na yi kawai zan yi submitting a nan wajen kamar yadda kuke gani. So gashi nan succeed, yanzu haka gashi nan kamar yadda kuke gani na yi withdraw na wannan 10,000 din yanzu haka zuwa cikin account ina. So zan jira shi within 1 to 3 minutes haka, kawai ina komawa zan ga wannan kuɗin ya shiga cikin account ɗina. Abin is very simple wajen withdraw din, kun gani. But amma da farko kamar in ba ku manta ba, na nuna muku bidiyo yadda za ka je ka yi bonding na account ɗinka. So da farko kai idan sabon account ne, za su ce maka za ka yi linkin OPay ɗinka ko Facebook ɗin dai account ɗinka wanda za ka na withdraw. Haka the same time ma idan kana so za ka yi deposit, za ka zo nan bottom ɗin da aka saka deposit kamar yadda kuke gani. So idan muka zo bottom ɗin da aka saka deposit, idan kana so za ka yi deposit na naira, so za mu zo legal tender kamar yadda kuke gani, sai mu selecting Nigerian naira. So a nan wajen minimum na deposit 5,000 ne. So let's say mu ce zan sake deposit 10,000. So zan danna submit kamar yadda kuke gani. So after na clicking akan submit, so like zan jira shi kamar yadda kuke gani. Okay, so after na yi, so zai kawo nan. So still akwai wanda su ma na samu suke min issue irin ko sun yi withdraw ko sun yi deposit bai je ba ko kuma makamancin wannan. So yanda za ka yi kamar da hankali. So idan ka zo a nan wajen gashi nan count down, ga sunan account din, kuda bank, ga account number din, ga amount din kamar yadda kuke gani. So a nan wajen me za mu yi, ga note nan kamar yadda kuke gani. So make sure ka fahimci yadda ake yin deposit din, kar ka je ka yi shi ba daidai ba. So a nan wajen gashi nan please complete the payment within this specified time. Gashi nan za ka yi, suna faɗa maka akan lokacin da aka bayar, ga time ɗin nan sun baka minti 30, ga not when transparent kamar. To a nan wajen make sure bari na kunna wannan ɗina so that nuna muku kamar yadda za ku gani. Okay, so ina so zan nuna muku wani abu ne. So in baka kiyaye ba, kar ka je ka yi asaran kuɗinka, kun gane, kar ka je ka yi asaran kuɗinka. So sai ka ɗan kiyaye
duka irin waɗannan. So a nan wajen idan ka zo deposit, wannan shine account number ɗin na yake wannan. So za ka copy wannan account number ɗin sai ka je ka yi transfer. So after ka yi transfer, abin da za ka yi yanzu mu ɗauka wannan na yi tura kuɗin, yanzu haka na saka kuɗin. A nan wajen abin da za ka yi, ga wani waje da aka rubuta note. So za ka zo ka copy wannan ɗan rubutun. Kun gani gashi nan note copy successful. Abin da za ka yi sai ka zo baya misali ba. So let's say mu ce za mu tura, bari na shiga. Okay, so let's say mu ce za mu yi transfer. Okay, so idan muka zo, bari na je in sake kwafo account ɗin. Bari na kwafo, na copy account ɗin. But amma dai just don nuna muku ne. So gashi nan yanzu ya ba mu sunan da everything. So za mu yi clicking akai. So a nan wajen ga wani waje nan da aka rubuta remark. So sai mu koma, sai mu ɗauko wannan note ɗin kamar yadda kuke gani. Make sure kamar yadda kuke gani. So a nan wajen sai mu saka shi. Make sure wajen nan remark ɗin ko kuma kaga an saka note, ka je wannan note ɗin da ka saka. So a nan wajen misali sai mu saka kuɗin da zamu yi deposit 10,000 kamar yadda kuke gani. Make sure wannan note ɗin idan baka sa shi ba kuɗinka za a iya samun matsala kamar yadda kuka gani sai rubuta maka a nan wajen. So make sure sai ka copy wannan note ɗin, idan ka zo transfer ɗin sai ka saka shi a nan wajen. Kun gane wajen remark ko kuma wajen note kamar yadda kuke gani. So otherwise idan kuɗinka ba lallai ya shiga ba ko kuma zai iya baka da matsala. Kun gane? So after ka yi wannan, kawai da ka tura da wannan note ɗin, tare da wannan note ɗin kawai sai ka zo nan wajen da aka saka I have made this bank transfer, sai kai clicking akan wajen. So idan kai clicking akan wajen, zaka jira shi, zaka ɗan jira su za su yi verify. So the most kai verify ka tabbatar kuɗin ya shiga ka turo, kawai kana komawa cikin account ɗinka, nan za ka clicking. Kana komawa cikin account ɗinka, za ga already, za ga kuɗin. You know, za ga an saka maka kuɗin kamar yadda kuke gani. So bari na back. So kana dawowa cikin account ɗinka a wajen dashboard naka, za ka ga wajen total balance ɗin nan, za ka ga wannan kuɗin ya sauka a cikin account ɗinka ba tare da wani matsala ba. Kun gane? Za ga wannan kuɗin babu wani matsala, ya sauka a cikin account ɗinka. Okay, so wannan shine yadda ake yin deposit da kuma yadda ake yin withdraw na naira a cikin wannan platform ɗin. You know, so yadda ake yin trading ɗin kuma, so yanzu bari na koma cikin asalin account ina, sai in nuna muku step by step yadda ake yin trading ɗin a cikin wannan platform ɗin. Kafin nan ga nan wajen kuma tax, ga wasu tax nan. So za ka so make sure waɗannan tax ɗin like duk bonuses ne kawai za ka samu. So idan kai sabon user ne a cikin wannan platform ɗin, so idan ka zo waɗannan za ka yi completing waɗannan tax ɗin. So idan kai completing ɗin su, akwai bonuses da za su baka. You know, akwai bonuses da za su baka. Okay, so yanzu kai tsaye za mu zo nan bottom ɗin wannan ɗan alaman da kuka ga red and green ɗin. So idan muka yi clicking akan shi, so kamar yadda kuke gani a nan wajen, a nan ne za ka na trade ɗin. Okay, and then kar ku manta akwai signal group da suke da shi kamar yadda kuke gani. So za ka iya aiki da signal group ɗinsu, and then da kuma ka iya amfani da normal strategy da kake like idan ka iya. So ni ba ko da yaushe nake amfani da signal group nasu ba, but amma signal ɗinsu ma is okay. Okay, so ni yanzu kamar yadda na faɗa muku, zan nuna muku strategy da na yi aiki da shi like na making wannan kuɗin. Okay, so da farko like bari na yi refresh saboda like bari na yi refresh so that na so zan muku explaining wani abu ne. Okay, so da farko abin da nake yi idan na shigo, abin da nake yi like na kan yi understanding yanayin yanda waɗannan colors ɗin suke tafiya. For now za ku ga yanzu idan muka danna ga wani waje da aka rubuta period nan kamar yadda kuke gani an saka arrow. So muka yi clicking akan shi, so a nan wajen like za ku ga yanayin yanda candle ɗin suke tafiya ko kuma ce yanda colors ɗin suke tafiya. Kun ga yanzu gashi nan wannan like idan muka ɗan yi baya, muka yi baya, za mu ga kamar yanzu for now daga nan wajen kun ga da ya bada red thread guda uku a jere, ya bada red guda uku ko, sai ya zo ya bada green like sai ya canja pattern ne. Inda za mu duba tun daga ƙasa, za mu ga ba haka yake tafiya ba. Kun gane? Za mu ga ba haka yake tafiya ba. Okay, ko kuma bari yauwa misali ba daga nan. Kun ga da ya bada daga nan wajen ya dawo wani tafiya, da ya bada red ja ɗaya, sai ya bada green biyu, ya bada ja ɗaya.
So a nan wajen kun ga ya sake canja pattern, yanzu ya bada green guda 3 a jere, kun gane. So abin ya kana dan wannan saboda yana pattern din yana saurin canjawa, but amma da mu in kai understanding sa na faɗa muku like daga babu wani matsala. Okay, bari na dawo ta nan yanda kuke ganin shi a jere. Yanzu for example kun ga yanzu ya bada green guda 4 a jere ko. So yanzu me ya kamata mi, yanzu abin da ya kamata mi, tsayawa za ka yi ka samu confirmation. Menene confirmation ɗinka? Maybe yanzu zai iya dakatawa yanzu daga bada green guda 4 nan sai kuma ya bada ja guda 4, kun gane. But amma ba za ka yi gaggawa ba, kun ga abin da nake faɗa muku. Yanzu kun ga ya dawo yana bada ja. So yanzu me za mu yi a nan wajen? Yanzu ba zan yi rush in ci direct zan shiga trade ba, zan jira yanzu next trade idan ya bayar akan green, ya bayar da ja. So ina da idan yanzu next trade ya bayar ya sauka akan ja, so ya bani confirmation na cewa zai iya bada ja din nan shi ma guda 4 kafin ne ya sake zuwa ya sake bada green. So a wannan lokacin ne amfani da wannan daman sai na shiga trade. So irin wannan lokacin ne kuma na kan yi amfani da shi ne idan na samu set of mai kyau. Ba na yin trade da yawa, amma idan na samu set of mai kyau sai in dan shiga da kuɗi mai yawa, ta yanda irin trade ɗaya biyu idan na yi is okay, za ku ga lokaci guda kuɗin ya yi yawa. Maimakon yanzu in zo ina ta rashin damuwa na kawai kowane kala in shiga, a'a sai na yi wait, na jira shi ya bani confirmation. Kun ga yanzu ban tsaya na ce da na yi rashin maybe da na yi loss, ko kuma yanzu yanda ya bada kawai in ce zan je in shiga akan ja din nan. Yawwa, so kun ga yanzu gashi na ya sauka akan ja har guda 2. Yanzu me zan yi? Zan iya ce okay, so next trade bari na shiga akan ja. Kun gane? So bismillah, zan ce next trade zan shiga akan ja. Yanzu zan shiga da $100 misali ba. Kuna fahimta? So like anyway dai idan ya yanzu next trade zai iya sauka akan green akan jan nan, ta yanda kun ga ya bada green guda 4, dai bada ja 4, ya sake bada daga nan maybe ya sake ya canja pattern ya dawo bada green 2 ja 2, ko kuma ya dawo bada green 5 ja 5, ko kuma ja 5 green 5. Kun gane pattern din like yana caccanjawa ne. Yanzu bari mu ga wannan maybe like, ko kuma daga nan pattern din ya canja, I don't know, but amma idan na samu haka dawo ga yakan yi wuya. Kun gane irin yana wuya kuma ba hakan dai ci gaba da tafiya ba. Bari mu jira shi ku ga. So bari mu jira shi ku ga. Wow, you see ba? Abin ba magic ba ne, you know. Kun ga gashi nan na yi win akan, so yanzu ina da wannan akan cewa yanzu next trade ma zai iya sauka akan ja. Yanzu me zan yi? So kun ga yanzu trade na gaba kuma yanzu ba ni da irin wannan confirmation akan sa, irin guarantee irin 100% na cewa zai sauka akan wannan. So da haka zan rage kuɗin da na shiga da shi. Kun ga yanzu na shiga da dala 100, na samu dala wajen 90 da wani abu. So yanzu next trade zan ce okay, so yanzu kuma maimakon yanzu in ce zan shiga da kuɗi mai yawa, yanzu kuma da 45 ɗin nan kawai zan shiga. So a nan ma akwai waɗanda suke samun matsala. Yanzu mutum da wani ne yanda ya ga kan nan next trade sai ya ce zai shiga ai da kuɗi mai yawa. Kun gane? Next trade sai ya ce so ai bari ya shiga da kuɗi kaza. So irin wannan sai ga kayi loss na wannan kuɗin. But amma kun ga yanzu ban shiga da, saboda in samu na yi secure na wannan profit da na samu. So kun gani like you see ba? So ya canja pattern din, ya canja. Yanzu kun ga a ce na ɗauki dala 200 na shiga da shi, da na yi loss in support, amma kasancewa ban yi haka ba, kuɗin da na yi loss din yanzu kaɗan ne. So yanzu me zan yi a nan wajen? So yanzu zan sake jira samu confirmation. Menene confirmation ɗina na gaba? Yanzu maybe ya canja pattern din, ya dawo bada green red guda 3, maybe green ma yanzu zai bayar guda 3. So yanzu me zan yi? Yanzu zan jira in ga next trade akan me zai sauka. Idan ya sauka akan green, so next trade da zai yi zan yi placing akan green. Kun gane? Zan yi placing akan green. Okay, so yanzu bari mu jira shi wannan trade din ya gama, next sai mu ga akan me za mu shiga idan muka samu confirmation. Okay, so komai yana so ya kasance kana jiran confirmation. Idan ka samu confirmation mai kyau sai ka yi amfani da damanka. Okay, like ba. So bari mu jira shi mu ga. Bari mu jira shi, you see ba? So kun ga yanzu zan iya ce so zan yi placing trade ɗina akan green. So da nawa zan shiga? Like bari na sake shiga da $100. Bari na yi kasada. To bari na sake shiga da $100 kamar yadda kuke gani. So even yanzu idan da zan yi loss na wannan $100 ɗin, kwata-kwata loss ɗin da na yi kaɗan ne.
kun gani har yanzu kuɗi ne ya dawo dala 99 kun gane a dala 997 sorry. So kun ga still da irin loss din kaɗan ne tunda da dala 1000 da nawa so da 140 ko. So like dai bar mu gani. So the more dai ina dan yi trade 1 2 3 na samu abin da nake so kawai sai na hakura da trade a wannan lokacin sai kuma wani lokaci ko kuma washe gari kun gane. So yawan yin trade ma like kan jawo mutum yayi loss na wannan mafa kuɗin shi. You see ba. So kun gani like kun ga yanzu ya bada red guda 3 yanzu sai bada green guda 3. So yanzu ina expecting next dai dawo bada red ko kuma ya sake canja pattern din, you know. So sai ka dan idan kai understanding wannan za ku ga abin ya zama maka kun ga yanzu na yi trade guda 2 na yi loss, amma duka trade din idan ku duba kowanne na kan zauna na jira confirmation mai kyau. So idan dai ka karanci yadda waɗannan pattern din suke tafiya abin za ga ya zama maka is very simple. Kun ga yanzu dai yanda nake amfani da shi kowanne idan ya zo kan wannan sai na jira shi. Ba damuwa na bane sai na yi trade 2 ko na yi trade 3 a lokacin ko na yi trade da yawa. A'a amma in samu trade ɗaya mai kyau ma is okay. Kun gane yanzu inda zan yi missing trade guda 10 ni bai dame ni ba, amma in dai da za ka samu guda ɗaya mai kyau ko guda 1 zuwa 2 3 masu kyau is okay. Za ga so na kan yi amfani da wannan damar sai in dan shiga da kuɗi mai yawa, you see ba. So wannan shine like yanda nake amfani da wannan strategy din kuma yana aiki sosai. Kamar kun ga yanzu like dan shigowa na kun ga yanzu gashi nan kuɗi na ya dawo nawa na samu daga shigowa before na ending bidiyon nan gashi nan na samu riban wajen dala 150. Kun dama dala 1040 ne a account din shigowa na. So kun ga yanzu ya dawo dala 1000 da wajen 200. Okay, so make sure kuma za ka iya aiki da signal group nasu, shi ma yana da kyau, suna dan dropping signal masu kyau. But amma idan kai understanding wancan strategy din za ga ba za ma kana iya amfani da signal group ɗinsu ba, kai da kanka za ka na yin trade. Kun ga yanzu an na gama trade like ban yi amfani da signal ɗin da suke bayarwa a cikin group ɗin nan ba, just kawai ina trade ɗina ne ta hanyar amfani da wannan strategy ɗin, you know. So ga waɗanda ba su da jari kuma kar ku manta kamar yana faɗa muku wannan simulation ɗin za ka iya aiki da shi so that ka. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon kar ku manta da subscribe ma wannan channel ɗin, ku yi like ma bidiyon nan sa'annan ku share ɗin shi, and then kar ku manta da join na free signal group namu group namu na Telegram da kuma na WhatsApp. Link ɗinsu yana description na bidiyon nan. So idan ma kana da wani tambaya za ka same ni, ina nan ko da yaushe a cikin group ɗinmu available, za ka iya